a gurguje saƙon nake so in san na ƙarshe, muna ƙara kira zuwa ga mutane yadda ramadana ta shigo, ko yanzu ramadana ya kunno kai sura 'yan kwanaki kaɗan, wanda daidai lokacin da bawa zai fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma neman gafarar zunubansa. To wani abin mamaki da yanzu yake faruwa, akwai tashoshi, don yanzu ka san yanzu akwai za a ga tashoshi na wa'azi da tafsirai da waye. To abin da zai baka mamaki, akwai tashoshi kamar irin su Arewa 24 da irin su Daɗin Kowa. To akwai wani shiri da suke mai dogon zango series. To sun je hutu, an gane sun je hutu, ni na magana na Hausan ne, ka gane ya yake shi ne series ko yawa. To shi sun je dogon hutu, to yanzu ba su tashi dawowa hutun ba sai da suka azumi ya zo. To yanzu shi ne ake kokarin a dawo hutun, ko ma sun dawo. Inda kana da tunani da hankali da sanin abin da ya za muna gaya muku, in mun faɗi magana to kafin ban faɗa a kanka ko a kan wani abu da kake aiwatarwa, kafin mafaɗa sai mun yi dogon bincike a kanka. Sai maka faɗa muka ce suna yaƙi da musulunci, suna yaƙi da al'adarmu, suna yaƙi da zamantakewarmu. Wa asali wayar da suka kafa tashar Yahudawa ne, suke sponsorin ɗin wannan sharman. To me manufar dawo da shirin irin wa'innan shirye-shiryen da suke yi? Wani shiri wai izan so ko waye izan so ne ko menene, ko izan mulki ne waye sanin musu. Wai shi ma an je hutu an dawo, ba su tashi dawowa ba sai da suka ga azumi ya zo. Wato a shagaltar da mutane daga bauta ma Allah cikin Ramadana, shi ne manufar. Kuma ina gaya maka yadda mutane suke bin shirin nan ya wuce yadda kake tunani. Ko a YouTube aka saka an ka kalle yadda mutane ke bincike tururuwa, inda ka san ana tururuwan shiga aljanna. To yanzu ba su tashi dawowa da wannan ɗan banzan shirin ba. Yanzu akwai wani shiri da suke wai ko mai gidan ba da masu ne, ni ba na kallo ne. Yanzu a ciki akwai abin da a ciki ana koya mutane da za su kidnapping. Duk wanda ya kalla ya sani. A ciki sai da aka koyar da mutane yadda za su bi su rika yin kidnapping. Ka gani fa? Sannan an magana su ce tarbiyya ne, muna koyar da mutane nishadi ne, tarbiyya ne, waye mutuwa ya tashi kaza kaza. To kun ji. Da haka Allah nan da ya faɗa wannan ka'idar ta Allah da yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tana nan. Mun shirye da kai hanya tunda yanzu, tunda sun buɗe nasu. To akwai tafsirai, akwai tashoshin tafsirai, Sunna TV, Manara TV, waye TV. To za su buɗe nasu, za a buɗe na tafsiri, su kuma za su buɗe na kallo. In ka ga dama ka je ka zo na kai ta kallon tafsiri, in ka ga dama ka bi ashabi shimali. To kaji. To shirin da suke yi kenan. To sai ku ƙara tabbatar da cewa abin da muke faɗa muku cewa ana nema ne a raka kafaɗa da addini, a ruguza addininmu, a rubuta zamantakewarmu, a lalata manufofinmu na addini. To ga yanzu sai ku tabbatar Ramadana ya zo sun dawo da shirin. In ba haka mai yasa tuntuna ba su dashi ba sai su ga azumi ya zo. Lokacin da ya kamata mutane su koma zuwa ga Allah, kun shagaltar da su da kallo, kun shagaltar da su da kallon kaɗe-kaɗe da rairaye, kun shagaltar da su da ɓata lokaci ba lokacin da za ka yi zikirin Allah. Don in wanda yake kallon wannan kallon ne, bina da tabbacin cewa in ana tafsiri ba zai je ba sai ya kalli wannan kallon. To ala ayi hal, wannan saƙo ne muke aikawa. Liya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyinatin, shi ne kawai. Sau da haka mutane in sun yi makansu ƙiyamun laili sun gane cewa dan wani matsalar in ta taso ba za ka gane cewa matsala ba ne sai ran da ya gama affecting naka, ya gama da kai tukunna, daga nan ne in ka gano kuma ba lokacin da za ka gyara.
saboda haka kun ga abubuwan da ke tafiya haka ya rage na dabara, ya rage ga mai shiga rijiya. Mutum ya ji kansa amma bai ji ba kansa. Wannan kawai shi ne. Allah ta'ala ka bada taufiki ga datar da mu ka sa mu cika da imani. Ina ga